to na to insha Allah to sai dai zai karatu Qur'ani amma ya takaita mu rana sosai mun kosa insha Allah. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لكننا المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم مقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. الذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراء ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله
واعلموا أن فيكم رسول الله واعلموا أن فيكم رسول الله لو يضيئكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. والقائل الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. والقائل وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. أستغفر الله أستغفر الله. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل إن الله اصطفى من بني إسماعيل كنانة واصطفى من كنانة قريشا واصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم فأنا خير من خيار من خيار وأنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل آدم فمن دونه تحت لوائي وبيدي لواء الحمد والفخر. والقائل أنا قائدهم إذا وفدوا وأنا خطيبهم إذا سكتوا وأنا مبشرهم إذا يئسوا. والقائل لم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة مصفا مهذبا لا تتشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما وما مسني شيء من أمر الجاهلية. والقائل إن لي 5 أسماء أنا محمد أنا أحمد وأنا الماهي الذي يمحو الله به الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس تحت قدمي وأنا العاقب فلا نبي بعدي وأنا المكفى وأنا نبي المرحمة وعلى آله وأصحابه حق قدم الذين ما بعد من ينشهني من يمالوي من يمقدمي musamman shugaban zakirai na nan Abuja kuma musamman shi shugaba na wannan kungiya na Majma'u wanda sun daɗe suna gayyata na taron maulidi a can kwanta gwarban samu zuwa ba shekara da shekaru. wannan kar Allah ya ban dama na halarci na nan Abuja ba abinda za mu cewa Allah sai mu ce alhamdulillah mu ƙara cewa alhamdulillah mu ƙara cewa alhamdulillah. Assalamu alaikum jami'an rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a lokacin da shi Sheikh Musa Kadu ke magana da muka shigo yana wa'azi, lokacin da yake ta magana a kaina kuntu raddi sirran ina mimita a zuciya na cewa Allahumma la tuwakisni bima yaqulu waj'alni fawqa ma yazunnun. Kuma wala tuwakizni bima la ya'lamun waghfir li ma la ya'lamun wala tuwakizni ma yaqulun waj'alni fawqa ma yazunnun. Wanda kullum sai na Abubakar yake faɗi radiyallahu anhu in yaji wani yana masa kirari. Yan uwa mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Wato Allah ya shaida rauninmu kuma ya mana gata, ya jarabe mu da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawo mu a zamanin da akwai zamanin da in kai masoyin annabi sai an gasa ka wuta a gani da gaske masoyin ne kai. In ka sha wuta kai kururuwa ka gudu to ba masoyin gaske bane. Idan ka tsaya aka babbake ka tambayi Ammar ibn Yasir, ka tambayi Bilal ibn Rabah, ka tambayi Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, ka tambayi wannan manyan sahabban ran da suka tashi suka nuna wala'in su ga manzon Allah a Makka
shi dai Suhaibu makeri ne a Makka, amma lokacin da Allah ya jefa masa imani ya musulunta, Qur'ani ya saurara. Da ya zo ya samu shagonsa a cike, kwastomomi sun cika sun zo karɓar wuƙaƙensu da takubbansu da aka kera. Sai ya zauna ya cagumi suka ce meke wallahi inna amrahu la hajabu. Wallahi lamarin sa da maki. Suka ce wane ne? Suka yi zaki ta wallahi lamarin nan nasu da maki. A nan kuka ce wallahi manzon Allah Muhammad. Yace ba shi ya farka ba sai dai isha so ne. Saboda a wurin kalmar da ya faɗa ta ƙarshe da suka fara dukansa, suka fara ɗiban ƙarafa suna buga mar su mai. Kuma da ya farfaɗo ba sai asibiti ba, sai ya jena hannunsu su ɗaga su sake kai shi rana. Suka ci gaba da gasa shi. Me yasa? Ya abin nan da muka faɗi cewa Allah ne Ubangijinmu, Annabi Muhammad ne manzon. Wannan ya faɗa ya zama shine farashin da za a biya. A lokacin sun Annabi da tsada, ba kamar yanzu a filin maulidi a tare mu da kabbarori, ku kawo mana abinci mai kyau, ku ajiye muri girmamawa. A lokacin in za ka hau ka nuna kai masoyin Annabi, sai an gasa ka har an nemi ka faɗi kalmar banza a kansa. Abinda waɗansu suke faɗi yau a mimbari a kyauta ba wanda ya mare su, su gaya Annabi bakar magana da sunan suna wa'azi. Wallahi sahabbai wuta ake zuwa musu da ya kasu ba su. Jama'a ku duba mu. Za ka ga suna dawon sunna, amma zai ga Annabi magana mara daɗi a mimbari a nitse da sunan tauhidi. To ba yadda ba a yi da sahabbai su faɗa a ƙarƙashin wuta ba su take ba su faɗa. Saboda girman Annabi. An taɓa samu su ɗaya a zaman Makka, ana jiyan wa? Abdullahi ɗan Mas'ud ya sha wuta. Bai san lokacin da ya ɗime ta, Ammar ɗan Yasir ya sha wuta, bai san lokacin da ya maimaita abin da arnan Makka suke biya masa ba. Da ya suma ya farfaɗo ya tuna me ya faɗa na ƙarshe kai da suma, hankalin sai ya tashi. Ya ce ya Rasulullah, arnan Makka su daɗe suna yaƙana ba su ba nasara kai na musu yau. Ya ce me faru? Kaji abinda da na sha wuta suka biya mu akan kalmata. Ya kake jin zuciyar ka ce wallahi cike da imani cike da son ka. Yace gobe ma in sun matsa ma suka zuba ma wuta ka faɗa. Sai Alƙur'ani ya sauko ya jinjinawa Ammar. Kowa ya biya ayan nan wajibin sa mai sanar da ilimi ya san da Ammar take. Duk wanda ya ci moriyar ayar ya ci albarkacin Ammar. Man kafara billahi min ba da imani illa man ukriya. A albarkacin Ammaru an halatta mutane faɗin kalmar kafirci in sun sha wuta. Illa man ukriya wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma walakin man shara bil kufri sadran wannan fa alayhi ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Sallallahu alaihi Allah ya ce duk wanda ya kafirce wa Allah min bayan imaninsa sai dai wanda aka dole ba. Irin Ammarin kenan, zuciyarsa ta cike da imani, wauƙin nan wawul hali suke ce mata, wa qalbuhu mutma'innun, alhali zuciyar tana cike da imani, tana nitse da imani. Amma wanda ya buɗe zuciyarsa wa kafirci ya shiga, ya buɗe zuciyarsa kafirci ya samu zaman manshar bukata bil kufi sadran, to wannan kan fa alayhim ghadab min Allah, kishin Allah ya sauka a kansa. Ma'ana wanda ya faɗa ba tare da an tilas ba. To yau sai gashi wani zai faɗa ya ce da sunan wa'azi yake, da sunan jawabi, da sunan wani. ‘Yan uwa, mu muna ganin irin wannan annoba, Allah ya kwace mu, ya ware mu, ya azuta mu da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah bai kama lokacin wancan jarabawa mai wahala ba. ‘Yan uwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya daɗe yana kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadullahi mal'a la tahiduha nafaqatu alam tarau annahu munsu an khalaqa as-samawati wal ard yunfiqu alayhinna sahaa'ul layli wan nahar. Sahaa'ul layli wan nahar yana cewa tafin Allah ne kyauta cike yake da baiwa. Baiwa bai rage abin da yake tafin Allah. Ba ka ganin ne san mai da kasai kyauta yake ta zubarwa, kyauta yake zubowa.
tun ana gwal da azurfa arziki ne, yau an samu duwatsu da suka fi su tsada ko ba a je gobe ba. Allah kaɗai san me ya je gobe. Yace duk inda mai kyauta yake za a ce dare ya kulle, ana cewa ta zo ku dawo gobe ko ba cewa ban da fadar Allah. Sahaul laili wan nahar, kwana yake yana kyauta, wuni yake yana kyauta. Dan da Allah zai tsaye da ke na sakan ɗaya duka mutuwar zai. Numfashi kawai zai tsaye da yake bamu na sakanni, shi ke nan mu amsa kira. Ko ba a kira ba sai ka tafi, a yan kiran ki inda ba numfashi. Ana ji yan uwa? Amma duk da Allah ya daɗe yana kyautar nan, ko ba zai daina ba, za a ji alƙiyama Allah bai daina kyauta ba, za a ji aljanna bai daina ba. Idan ka buɗe sunanin Tirmidhi, Jami'ul Tirmidhi, ka buɗe kitabu sifatul jannati wan nar, kaga irin kyaututtuka, kai hatta irin shopping din nan da ake zuwa na masu kuɗi da kekunan turawa suna ɗiban kaya suna ajiyewa ana tarawa, wallahi sai da annabi faɗa hadisi. Bambancin wancan ba za ce kawo katin ka ba, amma duk juma'a sai an yi wannan shopping complex na aljanna, kasuwan aljanna, kowa ya zaɓi me yake so, a tura mar da keke a kai. Wannan na nishaɗi ne. In ba haka ba duk kayan aljanna ma ai gashi a can me zaka saya kai, amma rai na so yau ya ce ya fita sayayya. Kana ji masu kuɗi ke zo sayayyan nan kayan suke son saya, sun rasa abin yi ne, kuɗin kuma yayi yawa, me za su saya? Sai ya je na shopping complex ya je wancan plaza a tura keke a ɗauro kashi da matarsa a rako su a je a tura abu, dama fa akwai irin kayan a gida. Bai ma taɓa wanda ya saya watan da ya wuce ba. Jama'a irin wannan tanaji ba, har kyautar Allah da ya daɗe na kyauta kuma zai ci gaba dai a lahira, wallahi bai taɓa ba kuma ba zai yi ba, bai taɓa yin kama ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke za wani sahabi da aka tambaye shi sabanta aljanna ce kar ku sha wahala, a cikin ta akwai manzon Allah. Ya isa kwalliya, ya isa daɗi, a cikin ta akwai annabi Muhammad. Ba taɓa yi wa aljanna kirari kamar a ce a cikin ta akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba taɓa. Saboda annabi na gaba da wuri. A'a, ba ku ga lokacin da yake haddade mana ina ke aljanna a duniya ba alaihi salatu wassalam? Ana ji? Lokacin da yace ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari alal hawl, tsakanin gidana da mimbari na dausayi ne na aljanna, mimbari na kafe ne kan tafkin alkausara. Jama'a ku bi hadisin nan da kyau, ba fa min dakili bai ci ba, ma bai ne ci, ba daga cikin gidana ba, ta waje ne fa aljanna ba, daga cikin garin gidan ne ba zuwa mimbari shine dausayin aljanna. Ciki ba wane mutum, ciki gidan manzon Allah, ciki ya wuce aljanna. In bukatar ka aljanna kar ka kwankwasa wa annabi goma, da ka zo tsakanin gida da mimbari kana aljanna. Duk ran da Allah ya kai ka umra haji dan uwa, in ka zo ma baina baiti wa mimbari bugo nan waya gida boye. In matar ka ta dauka mai gida da gida kace wallahi daga aljanna ne. Ba kafara, ba ƙarya, nassi ka karanta mata. Annabi ya tsaya a wurin ya kira wurin aljanna, waye sai ta. Dan haka yan uwa, shi ba ka taɓa ganin wani annabi ko wani mala'ika ko wata halitta da Allah ya mai da sararin tsakanin gidan da inda yake takawa ya yi hudu bai suran mun aljanna? In ba ne Muhammadu ciki ba, wane mutum ciki ya fi ƙarfin nan? Ciki saboda tsadan cikin ya fi aljanna, mutum uku ne har yau a ciki ba nan. Hadisi ya zo cikin sahih Bukhari, hadisin sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mar yarda. Yace wata ran da na tashi da safe nace yau dai zan je in mai da kaina mai gadi manzon Allah. Yau wuni yau ba zan je kasuwa ba, ba zan je gona ba, ba zan je wata hidima ba, zan tare gidan manzon Allah. Ina zuwa gida aka ce ya fita, ina nufa ai ya nufi gonar wani, wata gona na tafi wurin. Da na je na shiga ciki sai na same shi a zaune, akwai wata rijiya a ciki, yana zaune a bakin rijiya alayhi salatu wassalam, kawafan suna ciki.
da na yi gaisuwa na ce to yau zan zama mai gadin manzon Allah, zan tsaya a ƙofa duk mai shiga ya jira sai na mari su kowaye. Ina zaune sai ga Abubakar ya ce na salama na ce ya jira yau kan koma waye wallahi sai na ji na yi su tukuna. Ya jira na jinta ya Rasulullah, Abubakar ke salama ce izallahu wa bashiru bil janna, ka masa izini kuma ka masa albishir da aljanna. Abubakar ya shigo ran nan fa an zo raba aljanna kyauta ne, duk wanda ya zo dan ta duk wanda ya zo a ran nan to Allah ya bashi, annabi ya bashi. Bai ce wai in ya shigo ka ce zan roƙi Allah ya bata da a shi dan aljanna ne. Abubakar ya shigo alaihi ridwanullah, bayan ya yi gaisuwa sai ya samu gefe ya zauna, sai ya zuba kafarsa shi ma ta ciki inda annabi ya saka. Ana biyan uwa ya ce ina zaune sai ga Umar ibn al-Khattab, kaga hatta zo ma ala tartib ake zuwa. Da Umar ya zo sai na ce ka jira yau fa ni ne mai gadin ma'aiki, sai na jira ma su kowa ya bi. Umar ya jira na shiga ce ya Rasulullahi, sahibin ka Umar ibn al-Khattab shi ke sallama ce izallahu wa bashiru bil janna, ka masa izini ka ce kuma ka masa albishi da aljanna. Umar ya shi ya samu ya zana da yake ana ji ya ce dama na bar kanina Abu Burda yana gida, na ce in dai Allah na san shi da alkhairi, kaga da yanzu ne GSM sai ka kira shi ka ce ba zai taso to amma shi ba zai so ya bar wurin ba. Ya ce in dai Allah ne da alheri zai maza ya zo yau cutar aljanna yake. Ana ji yan uwa ya ce can sai ga Usmanu, na ce jira in mar iso, da na shiga na mar iso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka je ka masa albishir da aljanna, ka ce shigon shi dan aljanna, amma da sharadin akwai bala'i da zai same shi da rayuwarsa. Da aka gaya masa ya ce ina ce daga Allah ne, ce to Allahul musta'an. Aka bude shi da Usmani ya zo sai samu bakin rijiyar nan ya cika, ba ta inda zai zauna. Bayan ya yi gaisuwa sai ya zauna a gefe. Rawun ya ce fa'awwaltuha maqabirahu, sai kaga dai ba mafarki bane, yace amma wallahi sai na fassara wannan tsarin zaman yadda kaburburan su yake. Dan yanzu su ukun duk suna cikin ɗakin sai da Aisha, Usmanu na gefe dan yana bakiyar garkar. Ana jiyan uwa yana da makabartin sahabbai. To kaga ya nuna maka cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam tsadarsa ta kai ga wato wannan wuri mai albarka. Cikin wurin akwai inda ya rage na mutum ɗaya a ɗakin, sai da Aisha da ta rage wa kanta wurin, to Allah ya sa ta yi tsawon kwana. Akwai lokacin da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, lokacin da ajali ya zo masa, ta aika masa ta ce inda na ajiye wa kaina din nan na baka ka zo a bincika. Ya aika ya mata godiya, na gode ya umma, na gode mamana, na gode umurmiya, na gode, amma ina so ki mun afuwa. Na farko ba na so sahabbai su mai da gida annabi makabarta, wallahi da an binne ni kowa zai kama kafa shi ma yana neman gashi duk a sallame ku a gida iyalan shi, kowa ya ce a binne shi a wurin shi kenan ba ku da wurin zama. Na biyu kuma na yi alkawari da ɗan uwana Usman ibn Mas'ud, awwalul muhajirin mautan, na yi alkawari da shi cewa matukan muka rasu gari ɗaya za a binne mu kusa da juna, kar mu tashi a filin kiyama ya kama ni da wannan alkawari. Ta haka ki hakuri, wallahi inna jalara yana iya tambaya. Sai aka je aka binne shi kusa da Usman dan Mas'ud, wanda shi ne farkon muhajirin da ya rasu. Ya rasu ranan da aka ci Badar, rannan Usman dan Mas'ud ya bar duniya. Ba Ibn Affan ba, Ibn Mas'ud. Ana ganewa? Shi tun in fact kafin Badar ita sai da Ruqayya ce ta rasu bayan an ci Badar. Yana ce mata ilhaqi bi salfina khayyar Usman ibn Mas'ud. Amma shi ya rasu kafin ma a yakin Badar. Irin wannan zazzabi da ake na Madina. Ka san Madina a lokacin duk wanda ya kaure zuwa wani zazzabi da ake. Sai da Annabi addu'a Allah ya yi zazzabin sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda canjin ruwa. Duk wanda ya zo hijira suka zo zazzabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai bai ba. Amma har Abubakar sai da Aisha ta rawaito min Imam Al-Hafiz Ibn Kasir da yazo ya tashi ka 774
ya rawaito mana lokacin da sai da Aisha ta je gaida Abubakar yana fama da wannan da wato maulansa Bilal tace kaifa asbata ya abati yace kullu ri'in musabbahun fi ali fal mautu adna minhu min shirakin ali ba tambaki ya nawa yake ba ai ba ni kadai ba duk mutumin da yawa ya gari a gida cikin kanansa to lalle mutuwa ta fi kusa da shi akan hanci ta kansa Bilal kaifa asbata ya Bilal yana waka ala laitani hal abitanna laylatan wai yau Bilal ke shauƙin Makka saboda zazzabi yayi zazzabi ina za a ce wai a kai ni Makka ko dare da shi da aka ta zuba wuta a Makka ba wanda sai da ta kai da masu zane shi masu mara azaba su suka gaji Bilal bai gaji ba sun nemi sai da ta kai ga wannan sahabi Ammar yace kulluna kowannen mu ya faɗi abinda arna suka matse shi ba abinda Bilal amma Bilal faqad hanat alaihi nafsu faqad ahana ala qawmi hanat alaihi nafsu fi zatillah cewa Bilalu wato yadda suka rena shi suke ganin ba komai suna masa azaba shi ma haka ya rena kansa a zatin Allah yana ganin ba baki komai yake ba dan ya nika Allah kansa bai ba Allah kyautan wani abu to amma yau zazzabin sai ga Bilal na kewan garin Makka amma annabi kadai ne Allah ya kiyaye wannan zazzabi har Imam Muslim a cikin Kitabul Iman ya rawaito mana ba abadin mutumin da ya kashe kansa kuma ya je aljanna kai ka taba gani kun san an ce wanda ya kashe kansa ai Muslim din ma ya rawaito hadisin wanda ya kashe kansa za a bashi in guba ne yayi ta sha in makami ne ta lumawa cikin sa har ya shiga wuta a cikin jahannama ko to akwai kuma babin da ya kawo babin wanda ya kashe kansa kuma ya je aljanna sai kawo hadisan waɗansu guda biyu da suka yi hijira zuwa Madina anan Kitabul Iman yace da suka zo Madina ana ji yan uwa suka yi hijira suka zo Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace sai zazzabin nan da aka saba ya kama su ya kasa hakuri sai ya dau wata wukar kashi ne ana ji ya gurza wa yatsun wato jijiyoyin hannunsa nan makaman hannun nan wajen rasa ya gurza sai da yanka wurin jijiyoyin jini ta zuba har Allah ya karbi ransa cikin dare da ya rasu dan uwan kaga ya kashe kansa ko sai dan uwan yayi mafarkin sa a dare na biyu bayan sun binne shi a yanayi mai kyau amma ga hannun a daure kamar an sa bandeji haka sai ya ce masa me ya faru sai ta gafara Allah li hijrati ila nabiyyi aw kama qala yace Allah ya yafe musu da hijiran da ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam yace to yana ganun ka dun kule ta an ce wannan la nuslihu ma afsatta ala nafsi la nuslihu laka ma afsatta ala abinda ka bata kanka ba za mu gyara ma ba kai ka bata wa kanka wannan Allah shikenan dan wanda ya barka da safe da ma dan ka san girman manzon Allah annabi ba ko a lahira ta baci bai ka same shi a nan duniya sai an je lahira an gyaro dan Allah ku duba wanda ya san lahira ai yayi sabu ko to matukan annabi na nan wallahi kana iya fitowa daga hannu ko kashi ta ba baci wa an ga mata ta baci ba zai gyaru amma tunda da annabi a raye da bawon Allah na buka ce ya rasulullahi ga ko ne da na garan uwana kuma hannayen nan nasa na tambaye shi da yanka aka ce kai fa ka barnata wa kanka wannan ba za mu gyara ba wato sai fa ya rayu a lahira haka mai tsira da aminci daga hannayensa masu girma ya ce Allahumma wali yadayhi faghfir Allah hannayen nasa ba ka hada da suka musu gafara shi ke an gama dare na biyu shi ke ne ga hannaye a kwanci sun yi wasu an gyara bayan da an ce ba za a gyara to irin wannan annabi ka yadda kai wani irin mutum ne wani ya raba ka da shi annabi da takan kwaɓe a lahiran ma a nan a gaya mar a koma can a gyaro ta da inda ta kwaɓe ta yayi muni kamar lahira ne ko akwai to fa in annabi na ana gyaro ta ba sai ya je lahiran ba yana nan duniya shi kenan sai a gyaro ta can in ba annabi Muhammadu kuma aka gyaro ta to wannan yana nuna mana su sahabbai shaidu ne baro su gani wannan abun sun rayu da shi sun gani da idansu ‘yan uwa sai da ta kai ga wato kamar yadda nake faɗi wajen magana majal na soyayya
lokacin da Yasiru baban Ammar wanda shine awwal shuhada'il Islam da matarsa Sumayya mahaifiyar Ammar ana gana musu azaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa yake cewa Yasir ya daga wuri ya Rasulullah addaru haka za ya Rasulullah yanzu haka zamani ya zama a laifin mu dan muna son ka mun yi imani mun bi ka ga abin da ce sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna ku ya guri iyalan Yasir alƙawarin da Allah muku wallahi tsakaninku da aljanna mutuwa kuna mutuwa ku ya'yan da bawon Allah nan shine farkon shahidi da shi da matarsa Sumayya shi ma Ammaru ya sha wuta Allah ne kawai ba zai kasu ba annabi sallallahu alaihi wasallam muliya Ammarun imanan an cika Ammaru da imani har cikin farkonsa ran da zai cika ana yakin Siffin ana jiyan uwa tun da ya fito yana ce al-yawma alqal ahibba Muhammadan wa sahba yau ne faranan gamuwa da masoya yau ne ran da zai shahada yana murna yau zan gamu da masoya annabi Muhammad da sahabbansa da aka zo aka fara sai yana waka yana yace laqad darabnakum ala tanzili wa hana nudribukum ala tawilihi darban yuzilul hama baqilihi wa yuzilul khadila yace dama tun a Badar da Uhud mun take ku da takobi akan saukan Qur'ani yana yi nufi da banu mayyata yau ko gari muna dukan kan tarihi ne tunda kuke karban tarihi ana ganewa to a takaice da ya kusa cikawa sai wai ga ci da Allah wani mi ko mun ƙwariyar nono aka ce me zaka yi annabi ya ga mu karshen abin da zan sha duniya hatta lokacin su na karshe annabi yana ga musu kan yaba duniya mu dan nono ne zai sha na ƙarshe yace abinci na ƙarshe da annabi ya yi haka ya juya ya karɓa wani ni koma da ya sha yace to ya san wannan shine abincin sa na ƙarshe to yan uwa mu Allah ya tausaya mana raunana ne mu sai ya kawo mu a irin wannan zamani ta yadda zamani na da nasa haƙurin za mu faɗa a gaba insha Allah amma kuma yana da nasa lutufin wajen raunin mu da Allah ya tausaya mana amma yana da nasa ƙalubalen tunda zuwa wancan lokaci tunda annabi ya bayyana alayhi salatu wassalam kuma annabin nan shine annabin ƙarshe kuma sannan an hukunta cewa daga kansa ba wani annabi ba wata risala to ginin da zai ba kamar ginin annabawan baya bane babu annabin da ba haife shi a birnin da ke da sarki ana da shugabanci ba ko da shugabancin na arna ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura ba mu taɓa aiko annabi kaman ka ba sai mazaje kuma a binni duk biranen inda aka gaya mana sunan su alqur'ani kamar irin su Misra ana ji kaman to zaka ga birni ne ko wanda aka mana ishara irin su Babila ma ta zuwa alqur'ani wa ma unzila alal malikaini bi Babila Harut wa Marut ana ji ko to a kasar Babilan nan sarki ne sarkin da ya fara duk ran da kaga hulan zinari akan wata sarauniya ko na Ingila ko wani sarki to farkon wanda ya sa a tarihin bil adama hulan zinari da sunan sarauta Namaruzu dan Kan'ana sarkin Babila shi ya fara sa aka masa hulan zinari da sa kowa ka gani wurin sai koya to kaga da sarauta inda aka yi annabi Ibrahim haka ne duk haka aka yi wa annabawan baya amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna cewa a gini ba wai zai samu an gina ya dora bane daga foundation zai daura da Allah ya tashi kawo shi ya kawo a garin da saboda tsaban ci baya na mutanen garin tare da garin ana kiransa Ummul Qura ba sarkin Makka a lokacin aihuwar manzo ka taɓa ganin babban birni wai ba sarki tsaban wai an kasa daidaita a ce wannan shine dattijon mu masa mu baya ya zama sarkin mu ko wannan shine shirin malamin mu masa mu baya ko wannan shine limamin an kasa yadda sai dai kawai zama yan marina sai kallon kallo ake wani tsari ne wani loose arrangement na power sharing wani tsari wanda yake na kara zube na an raba karfi kowa da abin da yake makullin Ka'aba yana gidan Banu Abdiddari shayar da alhazai zamzam su buya yana gidan Banu Hashim makullin Darun Nadwa yana gidan su haka ake rarrabawa in sun haɗu shine gaba ɗaya wujaha'u Makka sun haɗu amma ba mutum ɗaya da sunan sarauta ba sai duk suka bai a ko ɗaya ba
a nan fa aka haifi annabi Muhammad. Amma da irin wannan risala sai da a ƙasa da shekara 25 ya mai da su daular da duk duniya ba wanda ya kai daga ba su iya rubuta sunan su ga yasa ne su ba sai da ya ta wani jagorance su ba. Akan raƙuma makauniya in ta sha ruwa a gulbin makota sai a shekara 40 ana yanki. Ka taɓa ganin daƙiƙanci jama'a a ce rashin haƙuri. Akuyar ma raƙumar ma makauniya ta yi ɓatan hanya ta je ta sha ruwa a wani gulbi wani na ta ce wai raƙuman su ne da raini har gulbin ma sha ruwa ya fille mata kai wani na zuwa ce raƙuman muka kashe ya fille yadda aka shekara 40 ana ɗauki ba da an haifi mutane sun tsura sun mutu ba daidai yaki amma manta da dalilin fara yaki. A haka fa ya same su ba kai yanzu waɗannan ko wacce aka yi kaje kai musafa da suka fito lafiya za ka yi ba ka shiryar da su ba ka ce mu salamu alaikum ku gaggaisa ka da gida lafiya ai ya kanka a gaishe ba nauyin da aka ɗaura annabi ba ana so ya mai da su shugabannin duk duniya suna wannan dakikanci kuma in ka tara su ba wanda ya rubuta sunansa ba wanda ya rubuta wanda ya karanta kowa ta gaban su kowa sarkin kansa ne amma da aka haife shi da yake magidin ne Allah ya ji kan alfazaz ya ce aka bani ana ji da yake magidin ne alaihi salatu wassalam sai ya zama da ya karba da ya zo alaihi salatu wassalam tun lokacin da aka haife shi wato wajen buɗewar duniya za ta yi maraba da wani shugaba da ba taɓa yi ba nuru shamsin ta bazzaga ana ji ko to tun lokacin da asubahin da ya buɗe tare da saukowan annabi duniya daga nan duniya ta zama ba ita ce duniyar da kafin a yi annabi ba irin ta bane ana ji yanwa haka ake ta buɗawa yau ga jariri an haifa saboda girmansa sai Allah ya ɗauke babansa da ni wai annabi ya ɗaga kai ya ce baba Allah na kishin haka sai ya ɗauke baban mahaifiyar da na ce mama ita ma shekara 6 Allah ya ɗauke duka matakai na girma tun wannan farkon shekaru akwai wani gado da ake shimfiɗa a bin mutsalin kakansa a yi kawo ya zo ya kwanta ‘ya'yansu kewaye shi duka. To wannan gado in annabi ya zo shi yake hawa ya zo. Babbannin su yana zuwa cikin wannan ɗan nawa ku bar shi na bin jika in ji kakan. Ya ce inna lahu sha'anan aziman da sannu wani babban sha'ani zai faru da shi nan gaba. Hakan ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda Allah na kishin ya adana sunansa ya boye. A lokacin da ake cikin sunaye an samu mutum 6 ana ji malaman sira sun kawo sunayen su cewa su kadai ne wata suka yi tafiya kasar Rom sarkin Rom malamin taurari ne baki daga ina suka ce daga Hijaz yake musu albishir suka ce goye ce taurarin aihuwan annabin ƙarshe yayi kuma a garin ku za a haife shi kuma sunansa Muhammad. To kowannen su ya zo ya bar matarsa da ciki ana ji sai kowannen sai kudu ce wallahi in ya je gida ita ta fi namiji zai maza ya kama ya za suna Muhammad saboda ya zama shi din ne a ciki ba mahaifin manzo Allah ba kakansa ana ji yan uwa da suka dawo duk suka saka akwai Muhammadu Mujashi akwai ɗaya cikin su wanda shi kaɗai ne ma zama sahabi shi yasa da zaka ga wani babban sahabi sunansa Muhammad sai dai jariran da aka haifa a musulunci shi kadai ne Muhammad ibn Maslama din alfi yana cikin su yana cikin wanda suke tafiya shi ma aka tafiya annabi kace da sai sa Muhammad ashe ba Muhammad Rasulullah bane Muhammad sahabi Rasulullah ana ji shi ko Abdul Muttalib da aka haife shi aka gaya masa zai dauke shi alaihi salatu wasallam ya kewaye Ka'aba da shi yana addu'a yana waka alhamdulillahi allazi abani hazal gulam at-tayyib al-adnani wa izuhu billahi zil arkani hatta arahu baligal bunyani Allah na gode da ka bani duk dayan haifa sai an wanke banda nawa
duk da ana haifa ci a kawo ruwan wanka ruwan zafi ban da ɗana ban da duk ɗan da aka haifa sai an wanke ban da shugaban halitta dan shi annabi sallallahu alaihi wasallama sai dai shi ya wanke ruwa ba ruwa ya wanke shi a ka'ida in annabi ya wanka da ruwa to ruwan aka wanke ba annabi ya wanke so da ruwan da annabi ya wanke jikinsa da shi wallahi ya fi ruwan da bai taɓa jikinsa ba tsarki da tsada da komai in ka ji an ce kitabul gusi a bukhari an ka ita sanar da bisa wai wallahi ana faɗi majazai saboda ba zai ba ta inda za a biya ma karatu da an so ka yi koyi ne kai ma in ka zo wanka dole sai ta haka amma ba dan a jikin annabi ba ya sai dai wanke ruwa Allah ina neman tsari da shi Abdul Muttalib ya girma har inda girmansa kuma sannan ka kiyaye da dukkan sharruka da ya fita suka ce bi musammaitahu ya Abdul Muttalib wani suna ka ce sammaituhu Muhammadan na masa masa suna Muhammad sai suka ce a muna jira ka sa masa sunan Usay ibn Hakim ibn Murwa wanda shi ya kwato mana Makka Kaaba a hannun Jurumawa ya fatattake su a Banu Khuza shi ya kwato Kaaba a hannun Banu Khuza shi yayi waye shi ne sarkin Makka na farko shi ya gina Darul Nadwa ko wani cikin kakanninka ko Hashim ko Abdulmanaf yace a'a ina so ne mutanen farko da na ƙarshe su gode masa yasa me yabon su ke cewa ni wai ba ranar aiwon ka ba hatta ranar suna a halan biyaumin sunni na gama gaida ranar aiwa bari in gaida ran suna maraba da ranar raɗin suna ran da sun Muhammadan khairas ramzan li ma'anar ismi min jaddi ai Abdul Muttalib kenan liyan jari bihamdi lawwalina lahu walakina fa kana za yaqina min al-karim al-mubin ina godewa Allah wato ina maraba da ranar in sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da aka sa sunan Muhammad fiye suna dan ya zama ramzi ya zama ishara ga ma'anar sunan alaihi salatu wasallam daga kakansa dan ya bayyana yaushe zai injila'i din ranar al-qiyama bihamdi lawwalina lahu walak ranar al-qiyama da Allah ya mai da'i ila shay'in nukur khushan absaru yakhrujuna min tazkanam jaradun mudish muti ladda Allah in yasa Israfil ya kwala kira da kaho a kira du a tasuwa za a fito yadda ka san fayin danko a wuce filin mashar a je a yi tarko an rasa mai cewa ya ubangiji gashi mun iso shi bai kira amma an zo an tarko ai sai wani ya ce ai mun iso abinda za a sai a gabatar ku amma ka aka ce ko aka tsaya tsit shekara 50 bai ce kowa uffan ba kuma kowa bai ce uffan ba awa 50 ba awa 1000 ba shekaru 50 ka san an tsayi tsayuwa yayi tsayuwa to anan ne ta'arudul malaikatu ruhu ila fi makana jaro 50,000 sana tsayuwa da sai wasu tafa wannan tsayuwa ai gara akalla a nemi a bana hisabi na wuce ya wuce da ne ji a zaman tsayuwa yayi kai wai sai Allah magana ne saka ba ga Adamu ba a kansa ne mai kori Iblis ya masa ba kowa ka gani nan ba mutum ba aljanna ba malaika ba dan sai ba dabba ba dan sai a je wurin sa a je ayi wa Adamu kirari hadisin nan ya zo cikin Bukhari hadisin sayyidina Abu Huraira hadisin shafa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki naman akuya ana ji a naman akuya ya fi son naman sawu akuya tun ran da na karanta hadisin da nake son naman sawu akuya na gandan nan ga lada ga koyi da maiki ana ji ya kuma daɗi ana ji ya ɗauka alayhi salatu wassalam suka ce ana ji ko suka ce nahasha a wata riwaya nahasa in an ce nahasa aka cire digon shi ya tsotsoro man ya aji in an ce nahasha kuma ya gatsi nama sai ya aji yace musu ana sayyidul awwalin wal akhirin har sau uku yana faɗi yace muku tambaye ni ba yace to bari in ga muku rana kiyama mu'mina su taru sai samu Adamu su ce antal ladzi khalaqaka Allahu bi yadi wa nafaka fika min ruhi wa azdada lakal malaika ishfa lana kai ne wanda Allah ya ce mana lima khalaqtu bi yadayya kai ne wanda Allah ya ce wa nafaktu fi min ruhi ya fesa maka ran ya sa malaiku su ma sujada kamana
ka zo ka mana ceto sai ce inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yaltabishu qattun kuma walan yaltabishu qattun abadan. Ubangiji ya yi wani fishi da bai taɓa fishi wannan ba ko ba zai ƙara ba. Ina tsoro kar ya tuna mun itace da ta aljanna ku je wajen Nuhu ko a duniya shi fara gurma da kai. A ji a masa kirari anta najiyullahi tunda Allah ce anta safiyullahi inna Allah tsafa Adama wa Nuhan. Anta najiyullahi tunda Allah ce fa anjina wa ashabas safina. Ana ji ka zo ka mana ceto sai ce ina shi ma ne da abin da Adamu inna rabbi ghadiban yawman ghadaban la yaktum sauqatu. Idan aka gama sai ya ce kar ku bata lokaci kai ja tsira wannan addu'a da ya duwa na ku je wajen Annabi Ibrahim ko a duniya shi Allah ya kira badadin Allah wa takalla badadi ko yana yau magana wa badadi a je a masa kirari kai ne ka nuna ce wallahi ni ma ina tsoro na san Allah amma ban taba san wannan tajalli na da zaka ba sai yau da nan abun ya ban tsoro da haka nafsi in dai na tsira da gani sai yi to na gode Allah ku je wajen Annabi dan kan ya tuna mun tawiloli da dai guda uku inni saqim hiya ukhti ana ji bal fa'alau kabiru ma za haka yazo a hadisi ku tafi wajen Musa a jida ne Musa masa kirari kane kalimullahi kai kuma Annabi Musa za ka kawo shawahid alqur'ani inda yake Allah magana da ba ta wadda wani bawa yayi masa wa tara Musa Musa ila rajulan limiqatina falamma akazum rajulun qala rabbi law shita ahlaktahum min qablu atulikuna bima fa'ala sufa minna inna illa fitnatuka Allah yake ga haka fa inna illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna fa kullu wala takun ghafili Annabi Musa Allah ya mutu sabai su je gana da Allah da haka je suka yi rashin kunya suka ce lan numina ka ta Allah da ta fa ka zatu musaikatu shi fa lamma ka zatu murashfatu din ai ba za mu yi da sai mun ga Allah kurukuru aka yi tsawa suka bada suka mutu Allah Annabi Musa ya ubangi ai da tun a gida sai kashe su gaban dangi kowa ya gani amma in fita da su lafiya lau in koma in ce kai ka kashe su sai a inda na dauko su ba kai ne da ba kashe su sai da na zo nan ni kuma ya ci su ya bani kai ka sanin bani Isra'ila yanzu Allah kuma sai ka halaka mu da ayyukan wawa a ciki wanda ya jarabawar ka ce kawai Allah kana banda wannan gira ku shi da wannan gira ma Allah kai ne majidin warana ta kallu gafirina kai ne wanda ko gafara waqtu la lafiya zina so fa inna hudna kisa ke musu yahudawa hada yahudu min allazina hadu sai ce inna hudna ilayka da kalma ce mai kyau a ce yahudawan kalma ce da mai kyau daga baya da suka zama abinda suka zama sai ta zama yadda ta zama ita ba ma'ana mun koma wurinka to wannan sai ya zama ƴan uwa sai ne Musa ce wallahi ba zan iya ba kai in ja tuna wadon da ya karku ya da Annabi ana zuwa ana ji Annabi za ba zai faso ce karku ba zai kudo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to idan muka je ƴan uwa anan kan fa ba zai mana yadda ya saba mana a duniya ba zai ce mana la tufaddiluni ala Musa ibn Imran ba hadisi ya zo kitabu a hadisul anbiya ya zo a kitabu tafsir wajen fadin Allah ta'ala inni safaituka ala nas bi risalati wa bi kalami ana ji ko wani balansari ya zo ana ji yanwa wani balansari ya ga wani bayhudi a masal aka kasuwa a Madina yana rantsuwa ce la wallazi istafa Musa ala al-bashar a wata riwaya na Ahmad dan Hanbali wallazi istafa Musa ala al-alami ana ji wallazi istafa Musa ala al-bashar wallazi istafa Musa ala na rantse da Allah da zai Musa kan dukkan bani Adam shi musulmin kishi ya kama shi ya kaura marmari ce ƙarya kake wallazi istafa Muhammadan waye kai yace na rantse da wanda zai annabi Muhammad kan dukkan bani Adam sai bai wanda ya rike kuma tusu sai fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Abul Qasim ga mutumin ka dan nace wallazi istafa Musa alal bashar sai gaura mun mari yace ƙarya ne wanda istafa Muhammad alal bashar annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawadu sai ce la tufaddiluni ala Musa ibn Imran kar ku bi da kan Musa ibn Imran saboda ranar kiyama za a hura kawo ni ne awwalu man tanshaqqu anul ard ni ne farkon da kasa ta kece ina fito sai in ga Musa yana rike da qawaidul arshi
ban sani ba ya riga ni tashi ne ko shi an saka masa da sumar da yayi wa karra Musa sa'ikan da aka ce fa sa'ika man fis samawati yana cikin illa man sha Allah din saboda tawazi to nan kai in mun da fili alkiyama wurin sa ba zai mana irin wannan kwaje la tufaddilin ala yusuf ni manta ba ko kuma a'a ranan fatu makka wani balarabin kawai ya zo masa baya sai kwarjini ya dauke sai yana mai kirkita sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hawwin alayhi innama ana ibnu imra'atin min quraishin ta'kulul qaji karka da ka san wake ka ni ba wani sarki ne irin kissa da kaisar ba ni dan wata mace ta quraisha matar ma tana cikin shi tawadu iyakan magana kenan wani mutum shugaban halitta to an mun je filin kiyama ba zai mana irin wannan duka ba nan ga zai ce ana laha yau kam sai ni ana laha inda tidadil wajh yau kam sai ni alayhi salatu wassalam sai ce yau kam sai ni yace sai in je in faɗi ne sujjada a gaban al'arshi Allah ya ce mun saltu da ishrat shaffa anan zai mun wahayi addu'o'in da zai yace ban ma san addu'o'in a yanzu ba jama'a ku ji ba an nada sammai an nada kasai yawma naqis samaa kadai sijin lil kitab ko kadai sijin lil kutub kama badana awwal khalqin bi wadan alaina yana cewa wal ardu jami'an qabdatu wasu wata matwiyatun biyamini rahman wa kullu kilta yadai yamin ana ji Allah ya nada zammai da ƙasa an sallami Jibrilu ba an sallami wahayi amma ilimi tsakanin Allah da Annabi har a filin kiyama ba dina har anan wahayi yake ba yace wannan addu'a ma yanzu ban san ta sai a wurin zamu wahayi in karanta a wurin dan wuri lokacin ne aikin ta sai Allah ya ce yanzu kan ishfa shaffa sannan yayin ce to ayi ash-shafaatul kubra jama'a to kaga ranan kiransa Muhammad saboda tsadan sunan shi yasa arnan maka ba sa dan ka'idan wanda ya ji larabci ya san kace Muhammad to zagi ba zai biyo ba dan ka karyata kanka sunan karshen kirari Muhammad in ka cire min jayin farko ka dauki ha karamin kamar da shi karshe sai zama madau yabo in ka cire min jayen farko ka bar shi a haka sai zama hamdu godiya ta ina Muhammad zai biyo suwar nan maka da yake larabci ya fi sun sha amama ba sa iya cewa Muhammad sai lokacin da suratul masali ta sauka alqur'ani Allah ya ce tabbai da abilad wa tabba maglanin wano ma kasaba sai zan zai wanda fi jarul masal da ta sauka mata Abu Lahab Ummu Jamilu zai ce wai Muhammad ya zage su a waka injita wai ita ma ta iya waka za ta sai ta muzammaman kalaina wa dinahu abaina wa amrahu asaina wai muzamman take ba Muhammad muzammaman wai sun ki addinin zama ba za su yi ba umarnin ba za su yi bi umarnin ba ba da ta Muhammad da kace Muhammad kamar wannan kanka gaza annabi bai zaguwa yana cikin mu'jiza shi da kansa yake sahabbai ala ta'jabuna kaifa sana lillahu min subbati quraish hum yasubbuna muzammaman wa ana Muhammad Allah ba ko mamaki da Allah ya kare daga zagin quraish in su dai zagi ba muzamman suke zagi ne ba suna na Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ka duba mun ba to wanda Allah ya bashi kariya irin wannan ya kariya me ƙaryata shi ma ya koma ya ce ƙarya nake shi ne da gaskiya Abu Jali da yafi kowa ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gamu da wani kafiri dan uwansa a bayan dutse ta masa wai dan Allah Abul Hakam tsakaninka da Allah yanzu Muhammadu kai ka yadda ƙarya yake ci hafawa zai ce Muhammadu ƙarya yake yace bari in ga maka abin da ya faru yace wato da mu banu Maksumi da banu Abdumanafi mun kasance muna tsere irin na ƴaƴan babbani ana ji suna ciyarwa muna ciyarwa suna ba da agaji muna ba da agaji suna ba tallafi muna ba tallafi suna sauki baki muna sauki hatta idza kunna kafara sayri hani sai da muka zama kaman dawakan tsere kunnen doki muke yi da su kwazan suka ce ga annabi a cikin mu me za mu ci ba sai kawai mu ce ba mu yadda ba
yace ka ji abin da ya faru kenan alqur'ani zai tona asirin wannan hirar na bayan duki a makka yace fa innahum la yukadzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun yanzu da ba ta suke karetawa ba nimomin Allah suke jayayya da su da Allah ya ma annabi fa sai da ta kai masu yakan Qur'anin da ya zo da shi da yake a bakinsa ne Qur'ani ga daɗi ga fasaha ga zaƙin murya in yana ƙiyamun laili a Makka arnan Makka sun riga sun yi alƙawari daga yau kar a ƙara sauraron Qur'ani in wa qala zai kafaru la tasma'u li hadha al-Qur'ani walghaw fi la'allakum taghlibun kar ku yadda ku saurari wannan Qur'ani ku kawo hayaniya in yana jiya da ihu da sowa yadda shi ma ba zai ji me yake ba ba an yi doka ba da dare annabi sallallahu yana kiyamul layli sai aka samu gaggan kafirai Abu Jali Utbatun Rabi'a ne ko da Walid dan Mugira da su hudu dai ana ji suka je kowanne samu kusurwa ɗaya a kusurwayen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowanne ya daɗe ana sallah suna jin daɗin kira'an fa to ka san ɓarayin zuma in tare suke satan zuman na karewa ai tare za su fito ku haka ne to dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam gama sallarsa na dare da gari ya fara wayewa sai suka fito tare sai aka fara kai na fito to kai ma na kan dai ka je sauraron ka tuma to kai ma in ba je ka fito kai ma na fito kai ma ma to yanzu wannan abin kunyan da me ya kama mu muka sa doka a garin nan kala ƙara sauraron Qur'ani kuma ga muke kare doka to daga yau a rufe maganar ta mutu anan kuma kar kowa ya ƙara dawowa kala ƙara aka ci hanya alƙawari to shi fitinan barawon zuma baya tunawa sai dare ya sake dawo ba sai tuna jiya yana ina war haka yana cin yana satan da haka da dare ya dawo sai ya zama kaikayin kwaɗayin zuman jiyan nan ya same su sai kowanne ya zare jiki ya koma ya daɗe sai kowanne ɗaukar shi kaɗai koma sauran ba su koma tunda an ce kana ƙara koma kowa ɗauka kowa ya cika alƙawari kowa ɗauka shi kaɗai ya je sai da nufin da ya kama zaman da sai suka su zaki fito tare a'a da zo na abu da ne kama ba ji aka yi kawai aka ba za a ƙara ba don me kuma muka saki to daga yau dai wannan ya zama na ƙarshe aka alƙawari aka ce ya zama na ƙarshe da dare ya sake dawowa ƴan uwa na uku wallahi sai da suka sake dawowa ya kowanne ɗauka tun da an ce na ƙarshe ba mai dawowa da suka sake dawowa wannan karan da gari ya suka haɗu ba maganan wai da gaba da ashar da uwa ka uwa kakar ashe labari yana da Makka har malaman sira su Muhammadu bin Isa su Ibn Hisham mai sira da boye suka rawaito mana yan uwa wato waɗannan masu yakan Qur'ani masu abin ne shi kan aje amma barayin dare ne su je saurara su yanzu mu ga mu aran momin an tara maka ta mu musafa da irina da irin sai ni season da irin lima a dinga da sauransu aran mu a ce mu zo mu yi musaffa to idan nayi su muni hudu yayi su muni hudu liman yayi su muni hudu mala yayi su muni ka a sake dawowa wata kila ke gidiya ba dauka mu ba mu yarda da Qur'ani kuma gaji muke biya amma wallahi bacci zan yi tunda ba daga muryar manzo Allah bane wallahi bacci zan yi ba daɗin zaki muryar ka da zan bacci gara ma in zaka yi kai amma wallahi zan yi bacci tabbata wani za mu baka tabbaci za mu yi bacci in an zo kan mu ka tashe mu ka ba mu lasika amma za mu yi bacci amma wannan masu yaƙan Qur'ani ne makiyansa amma su ka kasa ba wanda ya gaji ba ne wani tsuguna ka duba mu ga tsawon karatu hadisin nan na Ibn Abbas wanda shi ma Bukhari ya kawo shi kitabut tahajjud wucewa bittu inda khalati maimuna Ibn Abbas ina so in kawo da annabi ke tsawaita karatun sallah yace wata ran na kwana ɗakin inna ta kawwa baba ta Maimuna bintu Haris Ahilaniya yace annabi sallallahu alaihi cikin dare ta je musu ke fiskansa ya shafe fiskansa alaihi salatu wassalam sai akwai wata jaka ta ruwa a rataye a ɗakin sai sakwace ita sai je alwala da ya alwala zai kama sallah Ibn Abbas yake yi masa jin ɗauro alwala da zo tsaya ta hagu sai kama kunne na dawo da ni ta dama ina ba yana jawo ni ya saita ni yace sai na ji ya bude Fatiha ya gama ya bude Bakara ana ta yi karatu a hankali tiryan ta nace wata kila an yaya 100 zai ruku aka yaya 100 zai ruku sai wa dan nace wata kila aya 200 aya 500 nace wata kila karshen sura mai aya 285 ko da shida sai da ya kai ta karshe nace karshen sura sai na ga bai ruku ba sai ya bude suratul Nisa'i a lokacin daga Bakara sai Nisa'i sannan Ali Imran
daga bani aka zo aka saki jeran ta su arzal akhira na karshe da annabi ya tafi da Isa ana ji yawa sai suratul nisa mai aya 175 bayan bakar mai aya 185 ana ji da ya kammala nisa'i sai ali imran da aya 100 kaga izu 10 da rabi izu sannan ya ruku raka'a ɗaya yan uwa kaga za a sauke Qur'ani a sake jiwa har sau raka'a ya raka 10 ana ji to kaga tsawon karatu amma haka so jure wancan arna suna da suna sauraro to wannan ya gaya maka wato daɗi ya isa annabi sallallahu alaihi wasallam wato nimar ta isa alaihi salatu wassalam shi yasa dole kai uzuri waɗanda suka miƙa ransu don su fashi wanda duk kaga bai yi haka bai kan shi bane bai ji daɗi ba Hassanu Musabi ya ce arnan Makka suka neme ni suka bani kuɗi suka ce suna so in yi wa annabi zambo lokacin ba taɓa ganin sa ba suka ce ka laɗe a wani waje zai zo wuce in ka gan shi sai ka ga ta ina za ka mutu zambo da ya zo wuce ya ce wallahi haskensa da yake ya fi rana rurrufe idanuna nake kare kashe mu falastu absuru illa ala qadai ba na iya duba shi a gurgurdan iya karfi yadda ido na zai iya kyarke tattarewa saboda kar ya kashe mun ido da hasi shi dalilin ma imanin sa kudi aka bashi wa annabi zabo da ya gani ya ga gaskiya yake shekarar sa 120 ya shekara 60 yana kafiri yana bautan gumaka Allah na tabbaka ya fi musabi kafin ya musulunta shekarar 60 a musulunci jama'a annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yanzu don Allah in ba mu zauna muka biya wa kan wannan kwanaki masu albarka da mu shaida a da mu don Allah mu yi wa kan kwanaki mun san ma inda muka fito ban da mu san inda zamu ji yanzu irin wannan zama wani ya ce maka wai shine laifi a sabon Allah a gaya mana annabi to me za a gaya mana zamu yi gobe ashe ba mu da haƙƙi wannan zama ne daɗi da wuce ma ajin ma biya man da suna maulidi ba mu da haƙƙi muna da shi tunda mu na annabi ne dole a gaya mana musulmi haka ne to yana daga cikin matsalar da muka samu kan a ciki sai ya zama an samu wasu mutane sun kawo wani sabon tsari a musulunci su ba sa wa'azin tauhidi ma wanda bai musulunta ba sai wanda ya musulunta shine ainihin original arni shi za a koya wa tauhidi tukuna wanda kan bai musulunta shi ba ta shi ake ba su suna shiri ne su yaƙi ainihin musulmi su musulunta da shi an tambaye su da me za ku musulunta suka ce da kalmar da kuka zama kafirai ne ta zama musulunta zikirin nan da kuka zama arna ita za mu sake na dakana mu wuce to don me kalmar kafirci ta zama kalmar musulunci ai ba sa zama ɗaya ko faro a ce shine ruwan kwata ai ba zai yi ɗaya ba kalmar shigowa musulunci a ce ita za ka biya in ka zo musulunta ita kuma ta mai da mu arna don muka zama zaki yanzu nan Allah wani mahaukaci ya gaya wannan ya garba ai daga inda aka ce ai turan da Allah ya sauke wa annabi Qur'ani ya yi bayani wallahi ba taɓa wani ke zuwa ce ni musulmi ne annabi ko sahabbai su ce ko ma ƙarya kake kai annabi ko da imani bi in sun ce qalatul arabu amanna sai ce kullan tu'minu walakin qulu aslamna sifatul islam an tabbatar musu amma walamma yarkulul imanu fi qulubi imani ma bai shiga zuciya ba amma an karɓar su musulmai da nasin Qur'ani ba a taɓa haka ba ba a taɓa kai musulmi wazin tauhidi ba arna ake wazin tauhidi musulmi kan musulmi ne an gama ko ka yadda ko baka yadda ba kuma a ce tauhidin ba a zaikewa ba inda tauhidi ke da kaifi sai wajen raina manzon Allah a inda za a ce bai isa ba in ka ji an ce wani bai wasa wajen tabbatar da tauhidi to annabi zai zaga annabi zai raina ce ba kowa bane shine a wannan washidi ai ina ashe ba Abuja ba kama Abuja da tauhidi dan ba wanda ya rana ma'aiki ka fushi jama'a don Allah ya gyara wannan usuli ba mai kyau bane har kawarijawa da suke kafirta musulmi suke kafirta al-Imam Ali an yi al-Imam Ali ya faɗi magana akan su ya ce a'a an ce su kafirai ce hum min al-kufri farru kafirai ne ce ai daga kafirci suka guje suka zama
aka ce to menene su ban su yace ikhwanu na bagau alaina uwanmu ne amma ba su mana adalci ba su kuma da zalunci shi zake su bukatu kuma ya yake su akan bukatu din alal bagi ba alal kufri ba yan uwa in dai ana so al'umma ta zo na lafiya dole a tabbatar da kowa sifar musulunci aslan bayan musulunci ka kira shi abin da ka ga dama wannan kai kake da alhakin abin da ka kira shi shi ma alqur'ani ya hana wa za ta nabu bi alqaw isa ismul fusuqu ba'da al-iman wa mu'min aw man lam yatu ulaika hum zalimun dan daga lokacin da ka ajiye al'umma a gaban ka ce mata gaba ɗaya ta ɓace ta karbi addini wurinka to kai ka girma sunan ka sabon annabi daga ran da kace kowa bai daidai na annabi kai daidai to kai girma annabi dan har sahabbai suka kare an rasa sahabi da ya ta jama'a addini in an bi an yi sanna annabi Abubakar bai faɗa ba dan ya san bai kai ba ba mai iya na annabi Umar bai faɗa ba Usmanu Ali ba wanda ce na wani na annabi sak babu waɗanda suka rayu da shi kai da ka karanta shi a littafi ka iya yin sak su ba su iya ba kai gaskiya kwakwalwanka abin a ta mama kai wannan kwakwalwa lallai ta isa jama'a ku duba mun ba kai kwakwalwa a inda Umaru ke ci ba zai iya na Abubakar sak ba na annabi ba Abubakar wai ba zai yana Abubakar sak ba a inda Usman yake cewa sahabbansa ba kuma adalci ba ku ce ne irin nan Umar ku za ku iya na Umar ba ba na annabi ba na Abubakar ba na Umar ne wa Usman da zai iya kun san Usman ya yi Umar ba kun san ya riga shi musulunta da shekaru amma wai ya zo kan yarsu yana tashi ba zai yana Umar ba Umar ya musa nisa ya ba girmi Umar ba a ran da Umaru ya bar duniya shekarar 64 na Usman kuma 70 ya kuma riga shi musulunta da shekaru amma cewa wa man yi kuma kana yi Umar wa zai iya nan Umar sa ba fa na annabi sabba jama'a ku duba mu hadarin magana Umaru kuma yace ba zai iya na Abubakar ba yace shi kansa Hassan tun ne mina sanata Abubakar ni kaina in an zo kida kyawu aiki Abubakar ne sai a ce Umaru da yana cikin kyawu aiki Sayyidina Ali ran da aka masa mubaya da isa kuba wani katan sun gina masa wani fada a wancan lokaci da ake fada ce mai girma wani gida mai kyau yana zuwa ya ce wallahi ba zan shiga gidan nan ba ina da ni kace Umaru baya so irin wannan gidan haka ba zan shiga wayo Umaru ne hujja sai na Ali ba da yau ilimin sannan yace wai Umaru baya son gaba irin wannan gidan mai kyau haka ba zan shiga wani ma wani gidan laka gidan kasa wani karamin gida abai da ma don Allah al'umma ta yi wa kanta adalci wallahi wannan ba inda zai ke dukkan al'umma nan kowa bironsa bulu bayar annabi kaɗai ne bironsa da yan uwa na ɗaliban ilimi don Allah ana rubuta jarabawa da jan biyu ana yi ana makin jarabawa da bulu bayar da wani iri ake rubutawa da bulu a yi maki da wani da ja to dukkan al'umman ne kowa bironsa bulu ne dan annabi kadai ne ya shi kadai zai iya maki addini ka ce yayi wani katon kauye dan yayi shi ma rubuta ba yake bai sai makin nasa ba da makin nasa ya mika annabi nasa shi ma kuma masa maki ana jin karatu nan da kyau to wa aka yi koda jin dole ki mu annabi dukkan mu sai muka yi kokari mu yi koyi sai wani ce dukkan mu ba ku ne wani kadai ne tare mu da fitarwa da shi ya samu matsala ko bai samu ba yawa ana gano kamar a ce muna rubuta jarabawa ne a exam hall ana ciki sai wani ya samu tuɗin hankali sai ya zaro jan biyu a jikinsa sai ya makin nasa sai mika invigilator ce ka daina ɓata kanka lokaci don ni na riga na gama na makin na hutar da ni ana cikin jayayya da bisa wani suka zo kace ustaz da Allah duba mana mu wannan mai kyau kai kuma na makin huta suka mika ma hukacin nan da Allah da su da shi ba yi matsala ba a su sun fi shi matsala
To ai dole mu yadda da ni da kai da ke da ɗan ƙungiya kaza da ɗan ɗariƙa kaza da waye duka wa kulluna min rasulillahi multamisun zarfan min albari aw rashan min ad-diyami daga na ka samu diyan ma da kullun jisi ta diyan da huddi mutuna tsawo ko ji alfasasi shi kuwa yan uwa ku duba mu za ku yadda da ni mana cewa mai maki addini mu annabi dan shi kai aka ko da mai musu a wannan to wannan jambiro har gobe na wanda ni a nassi na duba na gana wa yayi daidai na ku ya kuskure sannunka kai aka san to nassi tunda wanda suka yi mu'asara da nuzulul wahyi ba su claimin wannan position ba Abubakar bai taba claimin wannan matsayi ba ran da ya zama bayan ya zama khalifa wani ya bi da shi katsamar magana to lura da cewa ofishin da yake rike shi na ma'aiki a ka'ida yan ga annabi magana hukunci da kisa ana ji sai wani zara takobi zai yau kan wannan abu kai duka mun tsaki tabi annabi kadai ke da wannan ba wanda za a zaga al'umma na ce hukunci kisa babu shi kowai wannan matsayin na annabi shi kai dan na rike ofishin annabi ni musulmi dan uwansa ne ko ya zage ni bai zama ya bar musu ya da ba zagi na ba abun nan ba amma wani imani to don Allah ya ku duba mana mutum na biyu a addini a gaban sa yi komai ka san ran da Abubakar ya saba da annabi ba sallallahu alaihi wasallam shekararsa 18 ba shekarun shugaba halitta 20 fa suka saba kafin wayi da shekara 20 suna tare ana abota wahayi ya sauka shine farko ce na karɓa na yadda yanzu haka suna kabari ta yace bai kai haka to kai ina ka samu ni ina samu mu sauwaka wa juna mana mu yadda dole sai mun je lahira Allah ya bani sabi gaggawan me ake wani ya dauki alƙalami ya bani sabi ana wa ya sa shi har ya gano addinin bai daidai kana shi yayi daidai tun ba mu je gaban Rabbus samawati wal ardi a shi da ma na isa a duniya ko sai muke ta jira na biya Allah ya uwa musulmi da Allah mu taimaka wa juna mu zauna lafiya mu yi kanmu adalci Allah ya yi mana albarka ya yi mana yawa ya yi mana ya azurta mu da shugaban da ya bi ko ina a duniya da lahira ba mai samun irin annabi wallahi tallahi ga wai ga babu kamansa ya ba mu littafin da ko littafin da alqur'ani ya ba mu alƙibla ɗaya mu kaɗai ne fa tun ran da annabi ya tafi fa ya ajiye mu kan awoyi kai ka taɓa ganin al'ummar da aka auna rayuwarta kan awa kamar duk bayan awa kaza da ka ji ma ya ce as-salatu khairu min al haka annabi ya saba tashi al'umma kuma duk ku miƙe kina ma nan sakon ni fa a as-salatu ku tashi bacci ya kare dan war haka shugaba halitta yake tashi war haka yake tashi a fita ba wai lokacin yake farka ba amma lokacin da fita kowa ya alula ya farka ka taɓa fitowa ba da as-salatu kaga duk gari duk an fito annabi ba ake kokoi da wannan takun aje masallaci ka taɓa ganin idi na kullum kamar a cikin sojoji suna fareti yau shekara 1400 ba a taɓa misin fareti nan ko so ɗaya tun ran da komandan su ya ajiye su a sauye ya tafi har yau ba a daina fareti nan ba akwai sojojin a duniya ko a lahira in ba ruwa ne a zo a tsaya gaban Allah a zo liman ya wuce shine komanda ya karanta mana jawaban Allah mu yi ruku mu yi sujjada mu dago mu miƙe mu yi mu ce assalamu alaikum shekara 1000 ba manta da karatu dan Allah ka ga na ruwa ba mu a saita mu kalli wani gini guda ɗaya duk duniya ka bai faɗin mu da yawa gini ɗaya Ka'aba sahu bayan sahu tun daga inda Ka'aba take tsugune har inda al'umma ta kare a bangon duniya haka ake da sanar da dan Allah da wannan al'umma bayan nan da awa takwas mu dawo mu sake yin sahu kewaye Ka'aba daga min mashariqil ardi wa magharibiha mu kewaye ta mu yi raka'a 4 duk inda muke a duniya kamar hadin baki karatu akwai ka taɓa yin wannan babu bayan raka'a 2 mu zauna mu sake tashi mu yi biyu shekara 1000 ba ta bashi an taɓa mu rushe Ka'aba amma ba ne sallah ya kamata ka tambaye kan garan da aka rushe ta mai na kalla wurin aka kalla inda gini ke da aka yi sallah ko la asar ba gina ba ana rushe kan ma ana sallah ka san wannan kafin Allah ne ba zai rushe ba
magariba ta dawo bayan awa biyu muka zo muka isha'i ta dawo bayan awa biyu muka sake kewaya muka je sai da sai muka sake dawo da su ya kamata a ci an gaji amma yau ba shekara 2000 wanda kafarsa ta tsani har yau murna muke da shauki muke tashi in ƙarya ne zai yi wa yake bin mu da dorina ta su har inda ba wata hukuma ma ba na musulunci inda ba wani gwamnati yake in baka sallah ba za a hukunta ka amma kowa ke wanke fuska yake wannan kawai bai shi in ƙarya ne zai yi ne ramadana na zuwa kowa ya azumce bakinsa ba mai man dole in ya ci ya kuka iya shi in ƙarya ne zai yi ne ai wani ya ce ni na gaji ramadana a shawar zan yi nawa ne ce ni zan yi a tun rajab gaskiya bana tun ana ɗari da rajab al'ummar da Allah ya mata wannan gata da arzikin da yake mai da ku iyalai ɗaya yanzu a family mu na musulunci mu mutum miliyan 2000 family ɗaya jajayen mu da bakaken mu da yalo da kore da kowace irin kala mutum miliyan 2000 ɗayan gida ɗaya ɗayan gidan manzo sallallahu wannan kawai bai ishe mu gata da nutsuwa ba me yasa ba za mu da hayyaci mu ba fa'ida ta zagu yan ma da Allah mu da hayyaci mu ne ma kan lafiya wannan rashin ladabi da ake wa malaman musulunci yaro karami mu kadai ne a kasar Hausa Fulani zaka ga yaro karami ya manna hoton dattijan da ya haifi ubansa ya kura mar asha da sunan addini babban malami na musulunci wallahi inyamuri ba zai iya yaro karami ya manna dattijan inyamuri ya tsada ba ko kun sani bayar ba zai iya ba zai ce ya san baki zai kama shi yadda bayar bai imani da baki ne ko ba ya san ba zai dan igala ba zai ba ko zai idoma ba zai ba gwari ba zai sai mu da Allah ya gadar mana musulunci haka muka lalace ko dan shekaru bai wuce zaki tun ana zagin shi ne irin su ya rubuci a zage su shi Ibrahim Kaula su shi Tijjani Jalla yanzu an kai har annabi mai tsiro har annabi za a tafi yanzu ga abin da yake tinkara kai da gani ka san laifi muka yi wa Allah wannan yaki da aka zaka mana wallahi mun yi wa Allah laifi mun taba annabinsa shi yasa fishin sai sauka kan shi wannan mutum da yake zai kawo mana ayi kana ga mani yau aka haife shi ko ba ko jiya bai taba yin mulki a baya ya kawo mana ayi a baya zai kawo bai ce ba sai da aka taba annabi sai ga shi cikin kowa ɗin ruwa a taba annabi to wallahi ko barin me bai aikata ba laifin taba annabi ya fi harin mamu haka dole a kame baki a koyi dattaku wanda duk ka san baka so a zagi naka uban ba kai ka zagi uban kowa ko baka ci shi ko ka tsane shi amma rashin tarbiyya da fitsara da raina na gaba a ce mu ne a cikin mu da dukkan mu gadon musulunci ka iya daga kai mun lalace haka saboda wannan sakafa ta wajiya hidimar raina magabata shine addini a wurin in ka an ce malami da bai wasa mai wuta to yana zagin kowa ne shugaba ta ai bai daga kafa wajin sa tsani to wallahi ba arnan maka yake zagi ba ruwan su arnan maka manyan shahane ke kira kura wa zagi dan Allah al'umma mu da hayyaci a ce daga mai zagin shahane sai mai zagin sahabbai mu kenan har wanda ya koya sahabbai yanzu bai yaushe ma za a zage shi kuma ce ana da tawi don Allah ƴan uwa mu da hayyaci wallahi mu ji tsoron Allah wallahi ko kare ka zaga akwai iya zagi da zaka musu tsara wallahi ka dinga gira kai ko iblis ka zaga akwai iya zagi da ka iblis Allah ya fara shi idan kana daukar shi daura kan kai in na daura ma daura iblis kana da kai kauce ko iblis ba da ka daura daga wurin shi da jibo ya ishe ka iya wurin dan shine zuwa nasu da ka sa shi a gauka fara zagi Allah zai ce to wato kana ganin kamar shi ya daura kansa kai in sauke mana daura ma za ka iya kuma za ka iya yanzu kai ko a gon aka haifi yaro a gaban ka kana ganin sa aka daura tun ka fara daura mara tun ba man karciya ya girma a gaban ka yayi wani ana ji kana fa ganin yaron na har ya ta tsani da sa ka zo ka faɗi kai farsu jira kuma ba ka taba gani an yi wa wani Allah sujada ba za ka iya
ba ce su jira ma tsuguna ka kai shi yadda kake gaida sakin garin ku za ka iya tsakaninka da Allah ke wa kanka da za ka iya ka danna zuciyarka nan aka haife shi a gaban to shi ba iblis ba ce ake nan aka halicce shi a gaban ba zai ci a gaban mu aka kawo ƙasa haɗa shi da ruwa da goma sai wa ka ce su jira in shi ba mala'ika bane kai kafin ba zai yaba dama kuma kai ma kana halin da ba za ka iya ba kawai ka gode Allah da ba kai shi ba amma da yanzu ne labari ake da ba jama'a mu ji tsoron Allah mu ga girman Allah ba za ka je lalata Allah ya kama ka dan baka zange wani ba amma wannan zai hukunta ka in ka zange wanda ka halatta jininsa ko ka je ka zubar da jin wani ko ka je ka sace wani ko kuma ka je ka yi wannan wallahi duk mu ji tsoron Allah mu da hayyaci mu ne musulmai mu aka sani da biya mu aka sani da tsoron Allah mu aka sani da gudun laifi amma yau mu ne duk laifuka a wuraren mu a kasashen don Allah mu ji tsoron Allah mu da hayyaci wallahi ranar kiyama nan da gaske wallahi tallahi za Allah sai ya rantse da abubuwan da zaki wa kitabin mansur fi raqqin manshur wal bayt ma'us inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min nafi Allah ya kiyaye Allah ya kara mana son annabinsa ya rasulullah sai sai ji da shi Allah ya raya mu akai kashe mu yan uwa da Allah duk wanda da kirici janiya bai kokari kuna jina istighfari satar la ilaha illallah maganin zuwa lahira wanda duk shekarun sai kai zuwa lahira da Allah ya so ya karba wanda sai shekarun sa bai kai na mutuwa ba sai ya karba ba amma wanda shekarun sa kai zuwa lahira to ya so ya karba saboda daman kayan masu biya lahira ne amma wanda ya san cewa da saura ya jira sai lokaci ya yi fitina amma in dai ka san kana iya rusuwa ko yaushe to gara ka bi inda ka tare ko lai istighfari maganin zunubi sai da sun zama ga sauran da wuya lahira haila maganin cika duk wanda ya kafa Allah ya daga hannu akwai yawwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 9 da 31 da 2 da 3 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9 40 da na samu zauyar biyu kenan da 2 da 3 da 4 da 5 da 2 da 3 wajen kusan zauyar 3 to sauran na barwa Allah ana biyan kwa masu tijjani kuna jina da kyau da rikan shi tijjani Allah ba ya yi kuta alƙur'ani da ce dole ba amma ce na son me amma ba dole ba kuna ji ko da farko yan fara ba a bari ana ji yan fara ba a bari mutum zai ce har ya tsawon tsufa ya zama sabiya da yake arzikin lahira ne arzikin gawa ba ma sau ya arziki a cikin kwaitar da cewa arzikin lahira muna son kowanne kwaitar lahira da arzikinsa sannan za ba da tijanar da riga duka ɗari kowanne ya gaskiya tun da ka fada nan salasa amma kai kai tijana ita kaɗai da yadda ba da kidin wanda ne a kwano da ba ziyarar wale sai tijana ma nan ziyara fara wanda su ke shi da ba zai fara kiran wani ba za a kula da sallah yadda su jama'a za a kula da ake musu biyayya jami'in zuwa jami'in kun ja ba shi ta kun karba yin yanzu suna wani da yin da wani jami'a kan da sun tsara da ina ne wasu da su alhamdulillah na wani da izin shi ta kun karba ta alhamdulillah Allah sa ta amfani lazimi da zuwa zikirin juma'a da farko lazimi ayyukan uku ne lazimi da zuwa da zikirin juma'a shi lazimi shine wanda ya fi muhimmanci sau biyu ake a rana bayan sallah asuba ake zama a karanta tun daga lokacin bayan sallah asuba din har zuwa karfe 9 ko 10 amma ba su saba da kasana mutum zai kanta Allah ga tsara ya kanta Fatiha ya kanta asabula kafa da shi jami sai Allah musalli alaihi wasallam bil Fatiha ma in ya samu in bai samu ko salati kafa da sai zuwa rabbi zaman sallam zai kalin kafa daya sai la ilaha illallah kafa da wannan shi lazim sai addu'a to bayan la'asar shi za a maimaita da niyyar lazimi ba su da bambanci sai niyya sai lokaci tun daga bayan la'asar har karfe 10 da dai lokaci amma ba sun fi saba da kasana gare yin tun farkon lokaci wazifa shine aiki na biyu shi kuma a da'ira za a zauna ko da asubahi wadansu suna da asubahi ko bayan la'asar ko bayan magariba a yi da'ira kan da zuwa shan sularwa kan da fati akan da sura zuwa lalata kafa 30 salatu fati kafa 50 sauran bizira masu samsar da alim kafa daya la kafa 100 sai na musu da salamu Allah sai aka da jawabi kamar 12 wanda bai jawara ba sai salatu fati 20
wanda bai salatul fati ko ziba ta faɗi masa sai dai rike lazimi har sai ya salatul fati. A jawara ko ta da sharuɗa ba a karanta sai da alwala, ba a karanta a mota ko a jirgin sama ko a kan abun hawa. In taimama aka yi sai da ya salatul fati 20, in jirgin sama ko abin hawa ko tafiya sai a yi salatul fati 20 mai hukun jawara. Sannan sai zikirin juma'a na ƙarshe, shi gwaran juma'a karanta bai da awa 1 ko minti 30 ko wani abu mai kamata haka ko 40. Za a zauna idan yana kan ta'uzu da shan sanarwa a kan da fatiha a kan da asuba jibril lillahi ya kafa 3 salatul fati kafa 3 sarar da zaman sun san dalil kafa 3 sai kafa ɗaya sai ta haidala har rana ta faɗi. wannan shi ne juma'a. To wannan shi ne gashin da ku yake da kyau abinda dukkan bayanin ku ne mun kaddaman ku ne yankin nan sun ku bayani. Allah ya saka mu da alheri, Allah bai ta mana masu neman tankidi da yawon shi na jaddada mana duk abin da yake hannun mu da mukaddamai masu ilahi da masu kaidi da kuma yan uwana mu da duk shi ya mana tankidi abin da yake hannun mu insha Allah. Allah ya karɓa mana ya raya mu kai ya kashe mu kai dan shan mu kai. Jama'a lahira shi ne makoma kuma can muka nufa a yi kokari a kauce wa duk abin da yake na sabon Allah na zalunci, saboda lahira za a je gidan alhaki gidan sakamako. Allah kuma kiyaye shi zalunci tun kana yin karami zuciyarka yayin ta bushe sai ka fara neman wanda ya fi sai ka ci gaba har ka kure zuciya ta ke kashe mata tsoron ko zalunci ko mummunin sabon Allah ya kiyaye mu, Allah ya maimaita mana fatiha sabon fatiha za mu yi ban kwana amma ga sauran malamai su mana gaba zuwa wani uzuri da yake mata biya ne muna hanya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah jami'a kan da ka sai ta da an Allah sai Allah sai nan fatiha ka da Allah ya da Allah ya sa su alhamdulillah.